gani soyayya ce, na biyu ƙarshen zance, haɗuwar magaman alkhairi ce. Soyayya tilas ce, da ke kuwa sa'a ce, a cikin mata kin yo zarce. Idan ba ke zan susuce gauna, ki ban zuciyar ki na killace, zo zauna. Ki ce musu ne ki kalamun ce, ki nuna ni domin ki bani kauna, na sha na dandana. Al-Amin Kozin TV, ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora sanar da ku. Mun gode.